a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya bani dama da iko domin fito zan tatar da al'ummar duniya. Tunatarwar da zan shine akan wani hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka karbo daga Salamatu radiyallahu anhu kala ya ce, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji annabi Muhammad sai da amince Allah tabbata gare shi ya kulu yana cewa, man yaqul alayya malam aqul, wanda ya ce ban ce ba, falyata bawa ma qadahu minan nar, to tana da gurin zaman su a wuta. Hakika yan uwa, wannan hadisi yana mana jan hankali akan canja magana ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma ƙarya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika yan uwa, ko da malami ne kai, in dai baka san abu ba ko babu kai da hujja, kada ka kirkire abu ka faɗa wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika idan hadisinsa ne, ka yi ƙoƙari wajen kiyaye kowace kalma wacce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya furta ta, duba da yanayin wannan abu da ya faɗa, saboda ai ƙoƙarin kiyaye dukkan wani masifa da mutum zai faɗa na hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗauko wannan hadisi, daga lokacin da wannan hadisi ya sauka, akwai wani sahabi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan duk yadda annabi ya faɗi magana baya canja mata launi. Saboda zaka ga a yaren mu na Hausa akwai launi da mutum zai kokari ya caccanja shi kala-kala. Mutum ya ce, mutum misali ya ce ina zuwa, kai kuma ka ce ya ce zai zo. Saboda haka a sha'ani na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wannan. Yadda i faɗa haka ake so ka isar, domin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance wa ma yan'iqu alin hawa ne, in huwa illa wahayyuha, baya faɗar son zuciyarsa. Dukkan abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka ya uwa, ina fata Allah isa wannan jan hankali da muka isa ga al'umma domin darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirin da'awa na alhamdulillahi rabbil alamin. Bisalam, ku huta lafiya daga naku Abdul Hamid Ibrahim Yahaya.